gaya ma nan ne gurin sana'ar da sun wagana fulawa gobe na za a tere yasa na zo na luffa haka guda 85 kaga wani sana'ar da sun fita. Assalamu alaikum. kai na kaka tahi Wallahi ni na. kana lahiya Lahiya lau. ya gida Mun zo ma ne da wani ƴan gutuwan nasiha. Saboda abin da kake yi gaskiya baka kyautawa. wallahi ban san zancen banza ni na nake Ya za a yi muna masallaci za ka zo ka dinga mu mutane tauna. ku ɓace min da guri ko in ce muku ƙariya don wallahi ba mutunci na da ni Mu nasiha ta muka yi. ba na so ba ni karatun sallar gaba ba ni karabana wala kalhandu ba kai komai ka hana in ci goro kai wallahi ba na son tsuwa banza shi yasa na ka zo nan in zama na cikin gadin ga uwa ya kamata a ce ka ji nasiha ai kai tunda nasiha ce kawai ake kai maka wallahi tallahi bari ka ji ni ba jahili na ba ni ka karatun sallar gaba ba ni karabana wala kalhandu ni ka hana in ci goro kai hakuri nasiha ce kawai muka zo Sokoto, ya aka yana mun banka lafiya. wallahi ko ku bar gurin nan ko in ci muku ƙari A'a ba sai ta kai ga haka ba, dama nasiha aka zo aka ku ga kai ban su Kai mu tafi da Allah mu kyale shi Allah shi daga nasiha ɗaya kawai sai ya zo ta ba mutane. ba dan wa. mun gode mai kallo da saurare za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu nishaɗantarwa game da faɗakarwa duk a YouTube channel namu mai suna Ishara Comedian.